wannan maganar na san komai wata irin magiya ce baki yi wa kawuwa. Duk wanda yake TikTok ya san waye kawuwa M Suleiman. Wata irin magiya ce baki wa kawuwa akan ya soki ba nan ya ringa kwalla da ke a titi yana cewa shi abun kunya ne, yarfi ne ma a ganshi a tattare da ke. Me ba mu sani ba har zaki zo kine wa mutane tsan baki. Haka take fatsinanniya da ta ga dan mutum fari haka dogo dan santilo yana dan saka yar shadda ko yana sa dan kananin kaya ta dinga bin sa gidan iyayensa. Ku ji tsabar asara fa iyayen mutum take wa bauta idan ta gani, kuma ba dan tana son shi ba. Ita burinta a ce ga ta nan ta dan taho da dan dogon saurayi fari dan acan ya sha kyau, burinta kenan tsinanniya. Na riga na gama sanin ki a faifan da ni fa aka dinga wa ka uwan magiya ana cewa dan Allah ya yi hakuri ya soki ko na